Hey! Madam. Hey! Madam, kina ji? Hey! Me ke faruwa ne? Kai! Wallahi tsautsayi ne ya girma. Ba da sani na ba wallahi shine wannan kwan ya faɗo. Na ɗauko mata da ko ne. So wati. To kai ba za ka bata baki ba? A zan bata mana dan Allah madan ki yi haƙuri kin ji? Eh! This wannan na. Malam, ya ganin mace shi dey waka dey pass. He just put her for that girl oh, so tey he fall my head. Now he dey give me ankudi. Wetin be ankudi? Hey! Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri madan. I no know Sarah, Sam, you go pay me my money now. Pay me my money oh. You dey hear me? Ki yi haƙuri madan. Eh? Pay me my egg. Pay me. Oh, okay. Wallahi madan. Oh, so you get money? Kudin adashi ne madan. Okay. Madan duk suna adashi ni ne uban adashin. Ba wannan kudin ajiya ne adashi muke yi dan Allah ki yi haƙuri kudin ajiya ne madan dan Allah. Pakam. Eh? Pakam. Pakam. Eh? Pakam. Pakam. Dashi. Ah, kai ka ce min I pakam. dey pack the egg. Ha.